Na ɗauki suna baki domin ki wankin zuciya, inda ke na tabbata ba ni ciwon zuciya. Wankin zuciya, wankin zuciya, wankin zuciya. Shaye-shayen kake kira a mazaunin ba wani abu ba. Shaye-shaye ya kasance shi ne duk wani mabuɗi na aikin alkaba'ir a duniya. Katafaren kamfani na matasa wato Team Amfara Multimedia Abuja su ne ɗauke da wani sabon shiri na series mai suna wankin zuciya. Na gajiya. Dan uwarka kai wayan ma kawai ka gani. Ai yariyan ma kanta gani mata ce. Zaki tamara, zaki tamari. Lai sabi ya wai ba. Wankin zuciya. Jamil, wallahi ban taɓa son wani ɗa namiji ba fiye da kai a duniya. Jamil, na so ka fiye da awanni da sakannin da ne a duniya. Wankin zuciya daga mummuna zuwa kyakkyawa. Wankin zuciya shiri ne akan rayuwar matasa inda yake faɗakarwa akan illolin shaye-shaye. Yawa Halif. Sadiya me tambaye ni? Ni Halif baka da budurwa ne? To wai kai tsaya abokina yaushe za ka biyan bashin da nake bai? Kawai gani na yi kaga yanzu an daina yayin mutum sai ya tufa a ce zai yi aure. A'a kai ka manta shi fa ba wai ta wannan yake ba. Wai tsaya yanzu ba ku gaba ɗaya kin mamance da batun Jamil ko? Kenan ba za ki gane ba. Wankin zuciya ɗaukar nauyin Team Amfara Abuja wanda ya shirya Anasko mai turawa, labari tsarawa haɗi da bada umarni Jamilu Bilawal General Jasmine. Wankin zuciya shiri ne da zai rika zuwa muku duk bayan sati biyu a YouTube channel mai suna Wankin Zuciya TV.